Kamar ya ba komai da fahimce ki ba. Ita ma bara'u ba. Wai dama wannan zakaran gidan gonan bai ji gargadin da ne masa ba? Shi ne ƙara dawowa gurin wannan yarinya? To yau zan ce babarsa. Dama bai taɓa sanin halina ba, yau zan nuna mai ainihin halayyata. In ba yana sassara shi ba Allah ya tsina albarka. Ran nuna masa yadda gaskiya baka da imani sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana batanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series. Dan Allah, dan annabi yaro, ka yi haƙuri idan ka san sinadarin da za ka fesa mu. Gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Allah ka taimaka mu. Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshen ka ba, idanuwanka kawai na taɓa. Likita ina baba yake? Me ya same shi? An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of well-being. Mamu sadaka saboda annabi. Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na. Baba wallahi ga duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza. Ai Anisa ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba. Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba. Daga Allah ne. Wallahi tun da muke a rayuwarmu wallahi ni ban taba sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taba daukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri. Amma da sai na je har kotun kolu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi irin tonan asiri ne. How and why? Find out in Daga Allah ne. Executive producer Samina Bajinta. Screenplay Abakar Ayo. Story and produced by Samina Bajinta. Directed by M. Sagir, the D. Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Abin tausayi, Agola ce tana hawaye, Agola ce ta shiga yanayi, Agola ce na babu daɗi, Agola ce.
kun ce mar fuska kana zuwa kalle mu kanka kasa ba zan kalle ya hakuri ranka yadda kai waya baka izinin ka ba yarka damar yin soyayya da Sirat na lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ranka yadda ba ni na hada su ba ko ban san suna yi ba ba ne maka alƙawarin zan bincika kuma zan raba su da gaba ba za ka ƙara ganin su ba har da shi Sirat din zan gaya mishi kai ya ƙara kula yata kai ina so ka sani idan baka bi umarni na ba to ba zan saurara ba wajen kawo ƙarshen ka kai da ahalinka na lillahi wa inna ilaihi raji'un ranka daɗe ne maka alƙawari ko baka jaddada ba irin ibtila'in nan da na gani dole in raba su Oga ya kama taurin kai ne yanzu mu tausasa shi wane ni wallahi tallahi ba ta nake yi ba duk abin da kuka ce in yi na rantse da Allah zan yi billahi lazi zan yi kai ku ɗauke shi ku sashi a buhu ku je ku jefar da shi idan ya bugar rama ku bazar da shi an gama oga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayyo Allah na wallahi sai na yi mata rashin mutunci yan rainin hankali za ta nemi hawan jini na ya tashi menene wannan inna lillahi me nake gani kaman kafan mutum baba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Koga? Oga. Yanzu za ka iya warewa shikenan ba kare bin da mu. Ka yi min na yi ma. Ka je ka ɗau baba ka tafi kawai. Gaskiya ne. Oga, amma ko menene zai faru mu daina shigo da iyaye cikin matsalar mu. Ka ji wani rainin hankali. Ni wanda ka kama wane ne? Ba baban Hamida ba ne? Ni kuma Hamida masoyiyata ce. Babanta babana ne. Shine ka kama babana kuma na kama baban kame a ciki balance. To ga ai ba shine ya haife ka. To ba shi ya haifi matata wacce zan aura ba. Ai da shi da wanda ya haife ka da wanda ya haifi matarka wanda zaka aura duk san makal. Saboda kawai a kiyaye gaba. Oga na yafe maka. Amma kar ka sake hukunta ni duk laifin da zan ma da baba. Shikenan ba damuwa. Ta wuce mu je. To mu je. Ka dawo Joni. abincin nan kawai matsamin kuke in ci zan jin daɗin komai. Haba abba ai haka za ka yi ta ƙoƙari kana turawa. A bari ya ɗan huce da. A'a abba. Huce ba da. Ina kuma za ki je? Zan je ɗaki ne. Ɗaki? Hamida kenan. Kina ta murna malam ya dawo ko? Allah umma ina ta jin daɗi gashi a daidai lokacin da na dawo shi ma ya dawo. Ke ma 'yan garkuwa da mutane ne suka kidnapping ɗinki? A'a abba ni ba 'yan garkuwa bane suka kama ni. Kawai ba umma ta aike ni nan bayan shago. Ina zuwa kawai ina farfaɗowa na ganna a wani ƙauye. Sai na ji inna tana cewa ai kwanan ki 3 a nan. To abba ni ban san me ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ji da alama wannan abin da akwai sihiri a cikin shi. Malam, sihiri kuma? To wa zai mata? To ai mutumin yau kuma saboda Allah saboda annabi ba haka ba a sace ni a kuma dawo a sace yata
ai wannan abun akwai alamar tambaya. Haka ne kuma fa. Kuma ni ba wannan ba ma yake bani mamaki. A'a, da tun da aka sace na aka tafi da ni, kuma wai mutanen nan ba su kirawo ku sun tambaye ku kuɗi ba. Ko ba haka kike ga mu ba wanda ya kira ku ba? Wallahi ba wanda ya kirawo mu ya tambaye mu. To, kuma an sace Hamida. Kin ga akwai alamar tambaya. Ni ina ga wannan abun anya ba wanda suka san mu ne suka yi mana hakan ba kuwa? To, kuma ba zan miki musu ba. Tunda ai inda aka ɗauke ni nan a ƙofar gida, nan suka dawo da ni da kansu. Allah ka fi masa. Haka ne kashi? Haka oga. Ya gani na dama. Lafiya kalau. Lafiya gano su. Ya aka ne. Ya wannan me ke tafi da shi ne? To ai kai na ɗauka ka tafi ba za ka dawo yi. Na ai zama ne na tunani na ga babban kuskure ne sai ne ba zan je a haɗe da sira ba ɗin nan ba. To sai na ga da ne zato hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Sai na ka baya kuma da ni nazari sai na ga ashe hanyar mai ɓullewa ce. Sai na ce to bari in zo in same ku a mai da hannun agogo baya a ɗora inda aka tsaya mu ci gaba da gashi. Wannan haka yake. Ba matsala ba ka da damuwa. Amma kun san me ke damuna? A me ke faru? Abin da goga ya sa muka aikata ban ji daɗinsa ba, cin amana ne, asawa ne. Haka goga ya sa muka je kawai muka kwamushe a tsohon wata yarinya. Abin shi ne har yanzu yake damuna wallahi. To ai oga ko asawa na aka yi haka ba zan taɓa jin daɗi ba. Wannan haka yi. Ni ma wallahi abin da yana damuna. Ranki da kin ga na zo miki da maganar nan na gaya mi ta dawo amma kin ce ba haka ba. Irin aikin da muka yi miki duk wanda aka yi bai cika dawowa ba. To gashi nan dai Hamida ta dawo. Da alama malaman da suke addu'a kanta suna da yawa. Yanzu dai aikin ya lalace kenan? Kwarai ya lalace. Yanzu ba zai yi a sake wani ba? Zai yiwu a sake wani aiki. Amma wannan kara idan muka miki aiki in ya karye zaki iya haukacewa. Hauka kuma? Kwarai kuwa hauka. Ya kike gani a yi ko kar a yi? Kawata ke kuma me haka? Kullum baki da aikin yi sai tagumi? Ai abin da ke cikin raina ne ba zan iya boyewa ba. Me a cikin ran naki wanda ba za ki iya boye shi ba? Ƙawata kenan. Saboda bakar manyan nan ta dawo gidan nan mana. To banda abinki ai irin wannan boye shi a zuciya ake ba fitar da shi fili ake ba. Ai in kina irin wannan mutane da yawa sai su dauke ki kamar ke wata irin mace ce. Irin wannan sirrin gida ne boye shi ake a zuciya. Bai kamata kina fitowa da shi fili kowa yana fuskantar me yake tafiya da tattare da ke ba. Ƙawata kenan. Ai ba zan taba iya boye wannan abin da ke cikin raina ba tunda wannan bakar manyan ta dawo cikin gidan nan. Yarinyar nan ita dai sanadiyar raba ni da farin ciki na. Tana dawowa farin ciki na gaba ɗaya ya kawo. Baba wannan tunanin naka dai ba zai taba karewa ba. Ko dai akwai wani abu da yake damun ka ne? Hamida ai dole in yi tunani. Kuma jiki wanda ya daɗe zaune wuri ɗaya, ai dole a samu jiki da tsani. Gaskiya ne baba, Ubangiji Allah ya ƙara sauki. To ba ko za mu je asibiti? Hamida ba sai an je asibiti ba. Insha Allah jikina zai warware. To baba, baba tun azu kana zaune ka yi alwala. Bari in shiga in je in ɗauko maka abin sallah.
ƙara in tafi masallaci don a sauƙaƙa wa mutane. Da asuba ma da muka haɗa a masallaci kake so ki ga wasu har sai da suka zubar da hawaye. Ina sarki Allah ya saka musu da alkhairi baba. Amin Hamida. Allah ya sa kuma wannan abin da yake ta faruwa da mu ya sa ya zama kafara a gare mu. To Allah ya muku albarka. Abin tausayi Agola ce tana hawaye, Agola ce ta shiga yanayi, Agola ce na. Idan Allah ya baki miji mai tausayi. Sannu baba ina yini? Lafiya lau Sarajo. Ya gida. Lafiya lau. Sannu mama. Yawa sannu Sarajo. Lafiya lau. Sarajo ya gidan naku ya sahajiya. Wallahi lafiya kalau baba. Ya abin da ya faru? To, da ya faru gode Allah. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba. Allah ya tona musu asiri. Amin ya Allah. Ai ka san ita jarrabawa mumini ake jarabta. Gaskiya ne. Sai dai fatan mu Allah ya ba mu ikon cin wannan jarrabawa. Wallahi yaran nan baka nan haka ya danga hidima da mu. Ai Siraja ba daga nan ba. Haka yake. Wallahi mahaifinsa ma da kansa ya tako ya zo har gidan nan. Shi Alhajin? Wallahi shi ba. To to Siraja in ka je ka yi mashi godiya da Allah kafin in zo. Allah ya saka. Amin. Na gode. Bismillah. Baba ga wannan adan sai wani abu. Haba Sirajo. Kai baka gajiya ne kullum? Ba komai baba, ai dole na ne. Komai ne muku ai ban faɗo ba. Na gode Allah ya saka. Da Allah in ka je a gaida sahajiyan a ce musu na dawo. To za su jin Allah ya dawo. Na gode Allah ya ma albarka. Allahu akbar. Kai jama'a. Yaran arziki. Wato shi Allah in ya so taimakon ka sai ya haɗa ka da mutumin kirki. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Gida da daji. Allah ya san za ta ji daɗin kazan nan farawa. Unguwan ma ba yara ga baki ɗaya ko in shiga da kaina ne. Yau ke Dala. Ke biya haka? Kai na yana kama da mafarauta ne? Kike kama da 'yan farauta ba sai dai 'yan wiwi. Kai dallaware. Ke? Wani in je ina? In je can maɗu? Ba na zuwa nan haka. Gani? In kin shiga ciki ke kira mun Hamida da Allah. Ce saurayinta yana neman ta. To kanin babana. Ha, sai dai uban. Ni ne kanin babanki? Kawai ma dan Allah ka dube ka, kaman wani an tuno ka daga cikin kanwa. Jifa kafa. Kake mu rashin kunya. Na rantse da Allah. Idan ba dan darajar nan gidan yan nan gidan bace ki wallahi da tuni na sumar da ki kuma ki bar nan gurin idan ba haka ba kuma billahi lazi yanzu nan zaki ji ba kenan yanzu zan canja miki kamanni Allah da ya sa ba kazar mutane ka je ka sato ba ni ne na sato kazar mutane ni kike gaya waka na faɗa ni na rantse da Allah sai na yi miki rashin ki tsaya mana ci me babe kawai kuma sai na ji labarin an ce kin dawo kaman yaya ni na san ka ne dama ni ne fa babe ba kike haka ne ni na san ki ai tun ran da na fara ganin ki kawai na ji wani abu ya taso kawai ya yi tsiri kawai ya cakki nan ɗina ya shiga yana taimun ƙaiƙayi ni ban san me ba kawai sai daga baya sai ake ce min wai ashe so ne to ai ni ban san ka me ya dame ni da wani san ka shine kawai ina cikin wannan yanayin kawai sai na ji wani abu mara daɗi ko an ce an zo an ɗauke ki da ke da babanki to na shiga damuwa kawai kuma can
ina cikin wannan yanayi sai na ji wani abin labari mai daɗi wai an dawo da ku. Kawai na ji ba zan yi haƙura ba. Shine na tafi kasuwa na je na yi duƙaƙi na shiro miki wannan kawo miki ita ki tada koma da Allah wallahi na tsaki ji daɗin ta uwa ce da kwai. To ni na san ka ne da zaka kawo min wata kaza me zan yi da wata kazarka? So ne. Me wannan din? Kaza ce hen yayi Allah wallahi ki karbe ta kawai ki je ki dan karbe hawa baby haka ne kake ba da ni mana kuma waccan ita gajar ta yi min kema kuma kice zaki mu haba yan mata dan karbo mu hawa baby ya muke haka ne. Malam kenan. Malam. Na'am. Har yanzu kana fama da wannan tsohon waya? Ta ki kawowa ne wallahi. Batir din ya riga ya mutu. Ba zai tashi ba. Wallahi ban san waya na daukewa. Kullum ina sanar da ke akwai wayar da nake sa ran a kira ni shekara da shekaru. Ban san in rika zama babu waya. Akwai lambar da za ta kira ni. To malam, me zai hana ka ɗauki wannan wayar ka kai wurin masu sai da wayoyi sai su canja maka sabon batar. Batirin ko? Sai su baka wani sabon batar. Ka san kayan su na yanzu nan ba shi da wani kyau. Wannan ai ta kwana gidan sauki. Tashi zan yi amfani. Wato Adama, na son na gaya miki akwai abin fa da nake ɓoye maki. To? Ina cikin wata damuwa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana faɗa min wani irin damuwa. Ku dai taya ni da addu'a kawai. Mutanen nan da suka yi garkuwa da ni sun kafa min sharaɗin da ƙila ba zan iya shan. Na farko dai sun ce in tabbatar babu wanda ya san labarin. Kuma duk abin da ya faru tsakanina da su kada in gaya ma kowa. Su waye kenan malam? Waɗannan da suka yi garkuwa da ni. To amma ke ya zama wajibi in gaya miki. Dan Allah ki bar maganar nan a cikin ki. To malam waɗannan mutane me suke nima da mu? Yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju. Hamida da Siraju? In kuma ba haka ba za su dawo su kashe. Saboda yaron nan yi mana halarci. Haka ne. Duk da inda muke zannan nan arzikin yaron nan. Tabbas. Ta ina zan fara in ce yarinyar nan ta rabu da shi. Wace irin sa kai ya zan mishi. Ni na yanke shawarar sadaukar da raina zan yi ni su kashe nan su kuma in bar su rayu don su ji daɗi. Alaikum salam. Hamida? To kya zo ki zauna mana nan kuma mu da muke zance? Abba, ka yi haƙuri. Da ka rasa farin cikinka, gwara na rasa nawa. Abba, in dai akan Suraj ne, ni na haƙura. Da ka mutu, gwara na rabu da shi har abada. Kwantar da hankalinki share hawaye, duk duhun dare ma gari za ya waye, a ce min ya aure. Ina mata gidan take ko ba ta nan ne? Tana gidan ubanki yan iskar yarinya. Ka shigo ko sallama ba. Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mace. Ƙarya kike ƴan hau ƙaramar ƴan balaja'u. Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne. Mijin ƙawata. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series. Sabuka muku katattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitan muku da zare da abawarsa domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka? Kinga abin da kike tunani ba haka bane. Kai ma ka san baka mun adalci ba. Gaskiya san aikata kuskure. Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba. Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta. Kin san wannan lamarin ba karamin mamaki ya faru. Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga safuwar mijin ƙawata da na sani. Ya koma wani mutum daban wanda yake nuna soyayya. Mijin ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa domin kuwa kamar tsuntsu yake yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan. Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun. Wai da shin wai me ma yake faruwa? Ke tsohuwa, ke da yarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i. Mu je ka yi wancan wani mu je. Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kina mun hasada wallahi. Mijin ƙawata. Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure kuma ke kin ce a'a. So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana. Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani. Na amince za mu gamu da kai amma su ɗaya. Zan iya kashe mace wallahi akan mijina. Mijin ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta wanda ya bada umarni M Sagir Dimara Dona. Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kwarma. Mijin ƙawata. Ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku. Duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare. Mijin ƙawata. Ce min ya aure mahaifo ta waye ki zama ni Hamida Sirajini na zama ke Hamida. A'a kin ga Hamida ba za a yi haka ba. Ki bari abu komai a hankali. Haba umma, me yasa zaki faɗi wannan magana? Umma kawai ne abin da na san cewa kun nuna min ƙauna, kun nuna min soyayya, kuma kun so ni fiye da komai a rayuwar. A koda yaushe abin da rayuwa ta ƙara koya min umma, kowane irin yanayi. Wannan shine abin da na samu raina. Abin da nake ƙara gode muku shine Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Cikar wa'adi ne na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina. Kada ku yi raba kauna, ta zamjinin jikina, akan ta zan rasa kaina, soyayya ra'ayi ne. Wannan shine halamar 'ya ta gari. Salamu alaikum. Ai ban fita ba kai nake ta tsumai in ji sallamar ka. A bari shi. A'a ba ka bari shin fada. Bismillah. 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 Ka zauna da Allah. Ta. Bismillah. Alhaji ina wuni? Lafiya kalau. Na gajiya Alhaji. Ya aiki amma baba dan Allah ka daina ce min Alhajin nan, ka kira suna na Siraj. To Alhaji ya haƙuri. Ba fa ni na raɗa ma sunan nan ba. Sannan alfarma ce ta kai ka ƙasa mai tsarki. Ka je kai ɗawafi. Kai haka bahara. Kai aikin haji. Ai ba kuskure bane in na ce maka Alhaji. Girmamawa ce. To shikenan baba. Ina jin ka. Wato tun ɗazu nake nan ina jiran isowarka shi yasa na ce
ita wannan yarinya ta kira ka. Laya Hamida ta gaya mu. Wato kalmomin nawa ne zaka ji su kamar ba daɗi yau, amma babu yadda na iya, dole haka za su fito. Da Allah ka karɓe su da tawakkali. Gaskiya ne. Ka san aka ce maka mutum ɗan dangi ne. Ina da yayye, ina da ƙanni, sannan suna da hurumi a cikin iyalina. Lokacin da za a yanke wani hukuncin baka sani ba. Gaskiya ne. Jiyan nan sai ga yayye na su biyu. Bayan sun zo mun gaisa sai suke gaya min cewa ina Hamida. Na ce ta tafi Islamiyya saboda suna ta ƙoƙarin sauka ta hadda. Shi ne suke gaya min to radda ta hadda rannan za a ɗaura mata aure sun mata mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda ka faɗin nan ni ma abin da na faɗi. To amma baba ko ne maka wani laifi ne? Babu wani laifin da kai mai. Na yi iya ƙoƙari na in nuna musu tana da wanda take so. Suka nuna musu su iyayenta ne. Zaɓinsu shi ne zaɓi ba na ta ba. Idan na ci gaba da kare ta sai a ga kamar na ƙi dangina. Shi yasa na ce to kila kai za mu fahimci juna, bari in kira ka in maka bayani don Allah Alhaji kai nesa da mu saboda mu samu ɗorewar rayuwa. Baba ko wasu sun maka barazana ne? A'a, ba fa barazana ake min ba. Na gaya maka yayyina ne, su suka zo suka yanke wannan hukuncin. To saboda ina son in rayu ka rayu, yasa na ce to ƙara in ce maka kai nesa da mu don Allah Alhaji. Baba, ka kwantar da hankalinka. Duk abin da ake ciki akwai hukuma ba, kuma ba wani mahaluki da ya isa ya ce ya fi ƙarfin hukuma. Ina son ka kwantar da hankalinka ka gaya min gaskiyar abin da yake faruwa. Magana ta domin Allah. Alhaji, mutanen da suka kama ni wallahi na sha wahala a gurinsu. Na ci baƙar wahala. Daurewa ne na kasa ba iyalina labarin halin da na tsinci kaina saboda karan tashi hankalinsu. Bayan sun dawo da ni a kan sharaɗi suka sa na dawo. Sai dai in raba ku da kai da Hamida. Ɗayansu yana santa, ko su kashe ni, ko su kashe ka, ko su haɗa mu duka ukun su kashe mu. Alhaji, 'ya'ya mata Allah ya bani. Ina da buƙatar in rayu da su don in ga jikokina. Kai ma Alhaji na da ƙawazucinka ya ƙallafa ransa a kanka. Ba zai so ya rasa rayuwarka a wannan tsakanin ba. Shi yasa na kirawo ka don in roƙe ka gaskiya ka nisance mu saboda mu samu ɗorewar rayuwa da ni da kai da Hamida. Su waye wa'annan suke son su tarwatsa farin ciki na? Su waye wa'annan suke son su raba soyayya ta da Hamida? Bayan alhalin sun san cewa na kamu da santa. Rabuwa ta da Hamida zai iya saka ni a cikin kowane hali. Ka yi haƙuri baba, ko da a ce ba zan auri Hamida ba. Ba zan taɓa bari wani ya same ka ko ya samu waninka ko kuma ya same ni ba. Na yi maka alƙawari baba, zan kare darajarka da mutuncinka. Zan yi ƙoƙarin sa hukuma a cikin lamarin domin a bi diddigin a gano suwaye suke mana wannan abin. Allah Alhaji. Ka kwantar da hankalinka, hukuma ta fi ƙarfin kowa. Allah ka shiga tsakaninmu da mugu. Na gode. Wannan shine kawai dalilin da yasa na kira ka maka bayani. Na gode ni ma sosai baba. Amma Alhaji ka yi taka tsantsan. Mutanen nan ba su da kyan mu'amala, ba su da kyan gani. Ko makiyina ba ne masa fatar fadawa hannun waɗannan mutane. Allah ka kare mu daga miyagun ƙaddarori. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Rabuwar mu da ke za ta sa na yi hawaye. Rashin ki hobi na tabbas zan yi maye. Auren nan da zani bai da
Kai, dakata ya haka. Baka ga oga me yake ba. Ka bari ya gama man in ya so kai daga baya. Kakkare na mutane hankali mara. Oga, ina kyautar san abinci ya samu. Sannan ku dai gayo. Yawwa, 'yan samari ne ke tafa da kai. Na zo gun ogara bane. Ya haka yi. Me yake tafa da kai? Dama ina zo mu fuskanci juna ne. Fuskanci juna? Me haɗi na da kai? Wannan jakar miliyan 2 ne a ciki. Ina so don Allah, don annabi ina son ka fita daga harkar Hamida. Ban gane na fita daga harkar ta. Idan na fuskance ka, kana nufin ka siye soyayya da nake yi wa Hamida da miliyan 2 da Karku ka taho da ita wannan miliyan 2 ko? Ka ga na yi ma kama da wanda yake cikin yunwa? Kana tunanin cewa za ka iya siyan soyayya da nake wa Hamida? To me kai? Waye kai agunta? Me alaka ka da ita? Ni saurayinta ne. Idan ka ƙara ce min budurwarka ce na rantse da Allah sai na ci mutuncinka sai na taka ka a nan gurin. Hamida ta wace ni kadai a cikin zuciyata. Idan ka saka zuciyata ka ɗauko ka tsaga cikinta har sunan Hamida za ga tana rubutawa. Ka ga na yi kama da mayin kuɗi da za ka ɗauko wannan kuɗin ka zo min da shi ka ce in ban ma ita? Kana so na kashe ka? Kana so na kashe ka? Ka tattara abin da ka zo da shi ka fita daga nan gurin kuma ka fita daga rayuwar Hamida. Na rantsi da Allah ko kallon gidansa ka sake yi ba ita ba idan ba sai na kashe ka ba Allah ya tsina. Ina roƙon alfarma. Hamida akwai alƙawarin aure tsakanina da ita. Yan uwanmu sun sani duka dangi kowa ya sani. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bar Hamida ta sarara kuma sannan ni ma na samu na sarara. To wai ga ma Hamida ba ta sararawa. To yanzu ne Hamida take jin daɗin rayuwarta. Tana soyayya da wanda zai bata kariya, da wanda zai kare ta. Ba irin ka shashasha mace. Look at this guy. Abe go tashi ka bar nan gurin da Allah. Ina roƙon alfarma. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka tashi ka bar nan gurin ta ruwan sanyi. Kuma na rantse ma da Allah. Daga yau da ka gabatar da kanka a gurina har abada kai da ƙara zaman lafiya. Idan baka fita daga rayuwar Hamida ba, ɗaya bayan ɗaya zan dinga bin ƙababuwan jikinka ina sarewa. Ka tashi ka fita daga nan gurin. Ka tashi ka fita daga nan gurin na ce ma. Wasu sai ka ji jakuna ne. Yau cikar wa'adi ne, ina rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba kauna, ta zamjinin jikina, akan ta zan rasa kaina, soyayya ra'ayi ne. Nauyinta. Cikar wa'adi ne, ina rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Ya na jikin shiru. Ba komai. Kamar ya ba komai ban fahimce ki ba. Ita ma bara uba. Wai dama wannan zakaran gidan gonan bai ji gargadin da ne masa ba? Shi ne ƙara dawowa gurin wannan yarinyar? To yau zan ce babarsa. Dama bai taɓa sanin halina ba, yau zan nuna mai ainihin halayyata.
in ba yana sassara shi ba Allah ya tsinan albarka. Ran nuna masa yadda wanne yare nake so a kawo min da ita domin ta kaɗai ce ta tsaya mu a rayuwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba damuwa bane wannan rabu. In ya zara biki fara shaye-shaye ba? Ranka dai ina ganin yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwalwata. Ko dai shine ma mahaukacin ne. Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na daban muke likitoci. Wai menene ni? Na shiga uku. To ina so ne sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama. Kar ka kuskura ka shigo falo na kace za ka mu rashin kunya. Yanzu zan sa jami'ai tsaro su tabi mun da kai. Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba. Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement kai. Kana gaya min your job. Ni ba shedan bane. Ki kwantar da hankalinki. In dai ba kuna so ku kai ni bango bane yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aiki na to ku banni haka. Dan Allah ya labai. A taimaka a gano wace ce ni. Hajiya, ina hankalinki ki jiya nake gaya miki na ba malam Isa ya suka rabuwa ne. Saboda wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri. To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni. Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki. Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye. Don ba zan haƙura ba. Ba faɗuwa a tare da ni kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka. Ina so ku sani cewa ita fa lalata ce. Na ga kalar ta ku. Ni kuma ku saurari su zo ku ita ta ba. Kai, gware ko ne ma kaciya aka. Laki na sake ganin ka anan. Sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na dana maka. Wanda zai kula wannan yarinyar. Wallahi sai na kashe shi. Wai menene ni? Wai menene na ga mutane na guduna? Abin tausayi Agola ce tana hawaye, Agola ce ta shiga yanayi, Agola ce na babu daɗi, Agola ce.